ba nan daga take to bare ita fa bushiya in ba ka yi turare ba fa ba ta kamuwa fa a Audu Kuri in ba ka yi turare ba ai ji mana ga ni ga kai na ce ga ni ga ka ko ba ka ji na ce ga ni ga ka kamayya ga ni ga ka yau ina san ga yadda ugar na yadda ita yadda ita ashe kai karamin mara kunya ne gani ga ka nace yau gani ga ka kai ashe karamin mara kunya ne kai ka rasa wanda zaka kwace sai mata banza wa bi jibe ka da Allah kai da zaka tara maza mu da muke tara maza muke da mai da maza mata kai matan zaka tare kawo ta wata ma ka tara gida wallahi gida ka gaita wallahi Allah ya dauko wallahi Allah to ka dauko ta ko tara gida wallahi Allah ya dauko wallahi Allah ya dauko ta ko renin wayo kawai ƙarya suke ba za su iya ba da mu ake zuwa da mu ake dawowa sai ni ku duddufin barkono iyakacin mace gwiwa wane rago da rigar saƙi Allah maza bisa kanku ba mata ba aradu sani amanan mutanen dala sani amanar mutanen adakawa in ta rintsi amana ta kai wa 'yan kofar nasarawa dan farka ni nake zuwa bakin asibiti in taro ya taro mata suna tsaka da cinikin danyen kaya ni nake zuwa in tarwatsa wajen dan farka kai ni nake zuwa idan taro ya taro gwamnati ta hada taro in ba a sa da mu a ciki ba muke da taron kai